Wannan cibiya ta Ibn Hassan cibiya ce da ta ɗauki magunguna mabambanta ga mutane masu fama da lalura, musamman abinda ya shafi cuta na jikin ɗan adam, da abinda ya shafi lalura na fata, da abinda ya shafi lalura na ciki. Wannan cibiya mai albarka zata bada wani sirri a taƙaice game da masu fama da lalura na gyambon ciki. Na'am, wanda Allah yasa yake da damuwa da ciki ko yake fama da matsakaicin ulcer, wato idan kaci abinci komin daɗin shi komin kyan shi sai cikin ka ya lalace, wannan cibiya tazo da wannan magani domin marasa lafiya akan wannan matsalar. Kaɗan daga cikin sirrin da zamu bayar wanda zai gwada, ko a ina kake ka samu ganyen zogala, idan ka samu ganyen zogala gwargwadon yadda ya samu, a samu namijin goro guda ɗaya, sai a samu farin goro guda ɗaya, na'am sai a zo a samu jan kanwa ɗan kaɗan ba da yawa ba, sai a haɗa su guri ɗaya a dafa, bayan ya dafu sai a ɗiga mishi zuma ko mazarƙwaila, sannan a rinƙa shan shi kaɗan kaɗan. In Allah ya so ya yarda kayi wannan na sati ɗaya, duk irin laluran da take damun cikin ka, da yardan Allah zaka rabu da shi, zaka zazzagar da cutan da ke maran ka, zaka rabu da duk irin ciwon da yake damun ka da yardan Allah. Allah ya biya buƙata, Allah ya ɗauke damuwa, Allah ya biya ma kowa buƙatun sa na alkhairi. Muna muku fatan alkhairi daga nan Islamic Medicine Center insha Allahu. Mai magana Ibn Hassan.